Ku danna mana subscribe, sa'annan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Fice! Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Sunana Buhari Aliyu wanda kuka fi sani da B-Boy Action. In wannan ne farkon shigowanka channel namu, please ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, sa'annan ka danna mana like. Duk da kuka sani dai ina comedy ne kuma ina ɗora shi a YouTube domin nishaɗantar da ku da baku nishaɗi a kowane irin lokaci. Kuma akwai bidiyoyi wanda nake ɗorawa irin na status masu kyau letest. Idan kai searching B-Boy Action TV za ka same su. Kuma sauran comedies na masu nishaɗantarwa. Kuma kamar yadda kuka sani ina editing na comedy, ina sa duk wani editing na comedy da ka sani da filter da sauransu dai ina yi. Da kuma logo, irin logo wanda kake so a maka za ka yi logo na YouTube naka ko dai na wani abu na talla shi ma ina yi. Da kuma logo irin wanda za ka dinga ɗorawa a videos naka, wanda za ka yi logo ka rubuta sunan channel naka ko kuma dai da sauransu. Kuma waƙa irin kana so za ka yi tallan waƙanka za ka ɗora a YouTube inda za a sama da hotonka da sunanka da sauransu dai wanda za a ɗora kamar irin wannan dai da kuke gani duka shi ma ina yi. Yawwa kar ku manta sunan channel ɗin dai B-Boy Action TV. Please ina ƙara tunatar da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.